Mana to ganiya aka yi. Ya aka yi. Na yi wa matsiyacin sauran kicin miliyan 10 akan yabon mulki. Ya ce wai ki da ke mata ƙara ba. To ki zan iya mai miki da martanin da ne masa akan jan da ne. Zan baki miliyan 10. Miliyan 10? Amma fa ba shi da hankali. Ko 50,000 ta kaina ban taɓa riƙewa ba fa. Ta kaina ba. Amma shi kai mai wannan tayin miliyan 10 ita ba zai rabu da ni ba. Ni za ka bani miliyan 10? To ki yanzu ya aka yi. Ai ni dai akan soyayya ki zan iya bada miliyan 50 ba. Miliyan 50? Sai kina so. Baby, me zan gani? Baby, uban wa ya ce bibin taka?